to adalci ba zai karɓi wannan ba na su bai taɓa gaskata wani akan wani ba in ya zo da shi ba zai karɓa sai in ya tabbatar irin wanda ya kamata mu lura. Auna zamanin Murtala da yana shugaban ƙasa nawa ne kuɗin Makka? Ai duka bai fi naira 2 ba. Da alhazai suka je sai aka ba da shela aka ce Murtala ya ba kowane alhaji sulai, aka dinga manna akwati fa da wannan kuɗin ake yawa, a siyo kayan gwal, a siyo wannan, a siyo huduna, a siyo wane ne duka naira 2. Shugaban ƙasa ya ƙara sulai kyauta. To in ka auna wayannan ka kalli wannan ka san ba ƙaramin kuɗi ba. A wannan lokacin nawa za su siya? Yasa masu kiyasin zamani da suke yi akan kuɗin Mansa Musa da ce ba su iya lissafi ba su iya kiyasi ba. Cewa Mansa Musa mai kuɗi ne, to yanzu ake kwatanta shi da wani mai kuɗin Amerika wai yana da dala ta kai wai tana da dala ta kai ko tiriliyon 100 nawa ne, shi kuma wancan ya kai 700, shi kuma wancan yana da 400 da 500 da wani abu, bai sake cewa wannan ya fi wancan ce ba daidai ba ne. Sai a auna kimar kuɗin abin da take a wannan lokacin ka hada, in ka ɗauko nasa wannan na yanzu ka kwatanta shi da na wancan ba zai kai 1 bisa miliyan ba. Kimar kuɗin za ka mai take yi. Zamanin Audu Bako mu da hannun muke zuwa gidan gona mu siyo kaza sile 5, an muka siyo ta kwana 2-3 za ta fara kwai. To a yanzu kazar da aka kyankyasa a yau kudinta guda ɗaya sai ya sai ta zamanin Audu Bako ce za ta yi kwai gobe guda 300,000. mu muka siya da hannu 300,000 kaza ɗaya wadda za ka siya ta baka da tabbacin rayuwarta. To da ka auna ka san kuɗi yanzu sun zama yayi, amma can ina. To sau da haka abin da ya bari ana ba ƙaramin kuɗi ba. Duk gidan da ake karanta ƙarshen suratul Fatih Muhammadu Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika masaluhum fit tawrah ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شرعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليجيز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. to ne ko sau ɗaya za a dinga karantawa a gida, Allah ne ya san iya albarkar za ta dinga sauka a wannan gida.